Zan sake maimaita magana ta da nayi da ta zamo abin yama didi ga sauran wasu jama'a. Na faɗa na ƙara na ce wallahi bazum baya son Niger kuma baya son 'yan Niger kuma baya son ci gaban ƙasar Niger. Na faɗi wannan. Kuma na ƙara faɗa da babban murya na faɗi wannan magana na ce duk wani ɗan Niger da yake ƙauna yake so Turawa ko kuma ƙungiyar Ecowas ta zo ta yi yaƙi a cikin Niger dan a dawo da demokradiyya. Na faɗa da babban murya na ƙara jahilina kuma daƙiƙi kuma shi bai san Niger. Asali ma ba ɗan Niger ne ba, ni na faɗi wagga magana. Sannan kuma na faɗa, na ƙara faɗi da babban murya matasa waɗanda kuka fita biga wannan watan da ya wuce na shekaran jiya. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kare ku a duk inda kuke. Wallahi kun nuna wa duniya da al'umman Niger cewa ku 'yan Niger ne na gaskiya kuma kuna son ci gaban ƙasanku. Allah ya kare ku. A duk cikin tarihin Niger tun da aka santa a duniya ba a taɓa taron da mutane suka fito sama da mutum miliyan 1 ba sai a wannan taron, kuma ba dan komai bane ba saboda neman incin ƙasarsu suke yi. Suna son ƙasarsu ta zauna lafiya, su samu kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Duk wanda yake ƙaunar a kama waɗannan mutanen hari ko a kashe su, na faɗa na ƙara faɗa da babban murya, daƙiƙi ne, jahili na.